Naira 10 ce da ni. Ni ko butika ma ba na magani ko kuna magani. Wallahi zo mu shiga garin nan wallahi. Ko kaza ko agwagwa. Kai ba agwagwa ba. Wallahi in zomo ne muka kama shi wallahi mu kai shi. Wai ka san me? Ko wani muka gani a hanya nan ku. Ya ustaz. Ya Allah ware Allah haji fa. Zauna Allah zai kawo. Haji fa kai ware ina zuwa kai. Ina zuwa ina gidan su dan Ali. Allah ware da Allah mana. Ina jikin gidan su dan Ali. Jikin gidan su dan Ali akwai ina ke kiwon kaji. Shikenan ba ruwa. Na gane. Kai. Ce ga mutum in dai har ka ce Kar ku je. Ya isa Allah. Dan Allah kai mana shi. kai Kar ku je. Kai mu daga kai zauna a nan dan ku din kuwa kai. Good evening, ladies. wallahi kai ku zo mu bi shi ku zo mu bi shi kai ku zo mu bi hankali. Say hello.